One Family Production. Ranar masoya ne, dole ne miyo murna. Nazbir Nazir angon ummi sun kulla auren soyayya. Ranar masoya ne, dole ne miyo murna. Nazbir Nazir angon ummi sun kulla auren soyayya. Farko na sa sarki Allah mai juya zamani, shi ya bani murya na yi waƙar ga masoya sun so ni. Kada do salati ga da har annabi a sanyo ni a cikin masoyanka, ya rasule mai maka. Abba ga Fatima Zara fara ƙaunar gaba zan dena ba. Ranar masoya ne, dole ne miyo murna. Nazbir Nazir angon ummi sun kulla auren soyayya. Ranar bikin ku muke ta jiranta Allahu ya nuna. Nazbir Nazir angon ummi na taya ku yin murna.